a daina yawan zama wuri ɗaya. Ɗan adam bai yiwu ya kama zama wuri ɗaya. Yanzu wannan wayoyin matsaloli ne, mutum ya zauna ya awa 5 awa 4 yana ta kallon waya duk da sauransu. To duk ya kamata a bar saboda ba a warware. Don aka aje wannan akwai magunguna da ake sha, akwai magunguna da ake sha. Akwai magunguna na ƙiba ne kawai. Akwai allurai na ƙiba ne kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, iyaye da 'yan uwa, barkamu da sake dawowa wannan shiri wanda yake zuwa muku daga Inganci Development Foundation, shirin The-Reached. Wannan zama in Allah yadda babban likita zai mana bayani akan matsala da aka fi sani a turance da obesity, matsalar ƙiba ko in ce ciwon ƙiba ko kuma ƙiba dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi doctor. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani likita. Sanni dai da dawowa doctor. Yau maudu'inmu shine ciwon, ban san ciwo zan kira shi ko kuma ya kira shi ƙiba, amma dai wannan shi ma abinda duk yana da alaƙa da abubuwan da suka fi shahara a duniya da kuma suka fara shahara su ma a wajenmu. Ciwon ƙiba ya kamata na kira shi ko kuma kawai ƙiba? Ciwon ƙiba. Ciwon ƙiba. To, doctor, in aka ce ciwon ƙiba, mai ake nufi da ciwon ƙiba? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Abin da ake nufi da ciwon ƙiba ko kuma obesity shine ciwon da mutum yake da kitse da yawa a cikin jikinsa da ya sa jikinsa ya ƙara girma. Saboda mutum jikinsa yana ƙara girma saboda dalilai da yawa, amma ya kasance ya yi ƙiba sanadiyyar kitse da yawa da yake a jikinsa, to shi ne ake ce ma obesity ko kuma ciwon ƙiba. Kuma ciwo ne, ba wai ciwo ne, kuma ya kamata a kalle shi zaman ciwo, a kula da shi a ciwo, ba jin daɗi ba ne ko nuna ni'ima ko abin nan, a'a rashin lafiya ce mai zaman kanta. Saboda mutane da ya kamata su fahimci wannan, kada su ɗauki kamar saboda 'ya'yansu suna da ƙiba sun yi ɓul shi ke nuna cewa a'a wai akwai alamar wadata ce, alamar hutawa. Rashin lafiya ce ke da 'ya'yansu tun karin fara. To, kafin mu ƙarasa ga abubuwan da ke kawo ita wannan rashin lafiya ta ciwon ƙiba, akwai abin da ake sani da masu cholesterol da turanci, wanda shi ne ƙiba ko kuma kitse na magudanar jini ko? Shi wannan za ka mana bayanin shi daban ko kuma a haɗewa da yake wannan? Wannan abin da ake ce ma hypercholesterolemia, shi kuma wannan kitse ne da yake maka yawa a cikin jininka. Shi wannan rashin lafiya ce ta daban wanda za mu yi magana ita kan nan gaba. Amma shi wannan kitsen yana yawa ne a cikin sassan jikinka, a gaɓoɓin ka ƙarƙashin fatar jikinka, wanda ke nuna mutum ya yi ɓulɓul, ya ƙara huruwa. Wannan shi ne obesity. So wannan daban, wannan daban. To, shi me ke kawo wannan ciwo na ƙiba, ko kuma me ke kawo su da kuma me ke sa a same su? To, ita dai ƙiba tana faruwa ne, ko kuma shi ciwo na ƙiba yana faruwa ne sanadiyyar kitse in ya tattaru a fata ko kuma ƙarƙashin fata jikin mutum. Sai ya samu kitse ya zamo abin da bature ke cewa an samu deposition nashi all over the body kenan, kamar ya samu kitse ya tattaru a cikin sassan jiki ko ina ya tattaru. Abubuwan da ke kawo shi sun zamo kala-kala. Akwai wanda yana iya yiwuwa akwai gado. Akwai gado da ke iya kawo wannan. Amma ko akwai gado, akwai abin da ke ingiza abin ya faru. Na farko kenan. Na biyu, akwai rashin wane jini ko rashin motsawa. Ma'ana abin da ake ce mai 'ya'yan falo masu faɗa da remote.
waɗanda ake kai makaranta a mota su ci shawarma, su dawo gida su sha samosa da ice cream da chocolate. To duk wannan da gangan ne iyayensu ke cutar da su kuma suna sa su ko kuma su ɗora su akan hanyar rashin lafiyar wannan ciwo. Ba wai jin daɗi laifi ba ne, kuma kowa ya kamata ya ɗan mori rayuwa. Allah ya ce wa qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi. Qul hiya lil ladina amanu khalisatan min yawm al-qiyamah. Haka ba wai an ce kada a ji daɗi bane, abinda muke cewa shine rashin motsa jini da harrakawa da motsawa da kai da kawo, to wannan babban haɗari ne ga yaro a rayuwarsa. Babban haɗari ne ga yaro, babban haɗari ne ga babba, mace ko namiji. Amma mafi yawa yara ma tun suna ƙanana iyayensu ke ɗora su akan wannan turbar, kuma ya sa ko da za su ankara su kai wani matsayi a rayuwa sun riga sun samu wannan matsala ta wannan ciwo. Wannan kenan. Gado, rashin wane jini. Na uku shine cin abinci. Ikon Allah. Yawan cin abinci. Wannan ne mu guji cin abinci. Wato alaji cin abinci da kake gani matsala ne. Koyaushe wannan hadisin ya kasance ne bras abinda mutum yake kullum tunani ke. Babu wata jaka ma mala ibn adam wi'a'an asharru min batni. Babu wata jaka da ɗan adam ke cikawa da take mafi sharri kamar cikinsa. Saboda haka in har za a ci abinci, na farko a ci lokacin da ake bukata, ma'ana ana jin yunwa ne ko ba yunwa ake ji ba. Sannan kuma daidai abin da ake bukata da zai yi maganin wannan yunwa. Uwaye mata misali in sun sama yaro abinci kar su sa mishi da yawa, kuma in yace ya koshi ba sai a ce sai ka cinye ba. A to in ya koshi shikenan ba sai an ce sai ya cinye ba. Saboda haka tun farko kada a dinga, amma daidai na sa wanda a ce yaro ya gama cin abincin ya ce a ƙara masa, ya fi da a ce cika masa an cika masa ne. So kazalika mata da kuma mazaje in suna da iyali, wani lokaci in aka sa malmalan mai gida ko maran mai gida zaka ganta masha Allah. To ba lallai ana buƙatar haka nan bane. Ana buƙatar daidai yadda ake buƙata kuma daidai yadda za a ci in jiki yana buƙata. So wannan kenan. Na uku kenan. Irin abincin da ake ci shi karan kansa. Yawan matsa ma abubuwa da suka shafi abin da ake ce ma carbohydrates da kuma yawan cin abubuwan da suke kitse haka da kansu, su ma suna da ɗan illa haka. Saboda haka ɗan rage yawan nan adadin. Abu na gaba cikin nau'in abincin karan kansa, cin abubuwa da suka shafi soye-soye, irin waɗannan soye-soye su suna da illa, wanda dafe-dafe dahuwa ya ɗan fi lafiya da soyawa. Saboda haka ba laifi bane, ba wai muna cewa kada a ci bane gabaki ɗaya. Jama'a ba mu ce ka a sha ice cream ba ko ka ɗan sha yogurt saboda kada mu kashe mu masu ba haka na ake cewa. A'a, ana dai ɗan taɓawa in an kama, kuma ba da yawa ba, kuma ba yana kasancewa da'iman ba haka. Once in a while kaɗan ake ɗan ci don maganin nan. Kazalika soye haka za a ci, ba wani matsala bane once in a while da sauransu haka. Amma dai kada ya kasance da'iman ana yi. Saboda in har za a ci kaza, in Allah ya kawo rufin asirin a ci, to a dafa ta ya ɗan fi a soya ta. A gasa ta ya ɗan fi a soya ta misali. So mayonnaise haka da ake ci da su irin su ketchup da sauransu, mutanen Abuja da Kaduna ya kamata su ɗan da na Zaria ma. A kasan mutanen Zaria suna da special abin nan. Su mutanen Zaria ustazai ne da na Sokoto. So dole a kula da irin waɗannan abubuwa sosai. To wannan abin da ya shafi shi abinci kenan, kuma wannan shine asalin mafi girman matsalar. To amma akwai wasu yanayi da ke iya sa a samu ƙiba. Misali rashin lafiyoyi. Misali waɗanda cututtuka da suka shafi abin da ake ce ma ghodat da Larabci, ban san me ake ce musu da Hausa ba gaskiya, tambaye ni, amma endocrine issues haka.
suna sa a kawo wannan matsala irin Cushing's syndrome ko Cushing's disease, irin hypothyroidism idan thyroid baya aiki sosai, dai sauransu haka suna iya kawo wannan. Akwai kuma yanayi na magunguna da ake sha irin steroids haka suna kawo kiba haka, don suna mimicking din Cushing's. Akwai irin wasu magunguna ma kamar irin antidepressants haka da ake sha ko kuma antipsychotics haka wani lokacin suna kawo depression ma haka yana taimakawa saboda suna sa mutane suna cin abinci ko kuma ciwon damuwa wanda suna iya kawo irin wa'annan haka. So wa'annan duk suna taimakawa wurin samun wannan kibar. Amma dai wanda ya fi shahara wanda mu muke iya ko kai dan adam kai kake iya da iko akai shine cinka, wana jini da kuma irin abin da kake ci. Wannan zama da ya wuce ka faɗa mana kan abincin bature ba abinci bane, wanda kuma nake ga in mutum ya tsaya yayi nazari gaba ɗaya maganar daga farin ta zuwa ƙarshe gaba ɗaya gaskiya ce, ma'ana babu ɓangaren da zaka ce da ka yadda gaskiya. Zan tambaye ka menene alamomin shi ƙiba, domin ƙiba abu ne na zahiri. Tambayar sai dai na maka menene me reshe biyu, wasu matsaloli ake samu domin ƙiba, sannan kuma ita menene alamominta idan akwai a jikin mutum. To ita ƙiba akwai ma'aunai da ke akwai wanda ake aunawa a ce wane yana da ƙiba. Akwai abin da ake ce ma BMI, body mass index. Sannan akwai abin da ake ce ma waist circumference, kunkuru ko kuma ƙugu inda ake ganin ya ɗan kumbura haka. Duk yana nuna alamu in aka yi wani aune ko measurement ana aunawa a gani. Sannan kuma tumbi haka, duk suna nuna alamu, suna nuna alamun ƙiba. To amma wannan measurements ne da ke akwai wanda ba na ganin muna buƙatar mu shiga ciki. Amma in dai mutum yana da ƙiba zahiri ana kallonsa zubin an san wane yana da ƙiba. To wannan akwai ƙibar da kana kallon ta ka san wannan ƙiba ce, akwai kuma kana ganin dai wannan yanayin shi jikinsa haka yake. Mulmulallen jiki ne. Wannan kenan shine abu na farko kenan. Abu na biyu shine to ita ƙibar menene matsalarta kamar yadda kai magana ko kuma menene. To na farko dai shine matsalolin ƙiba suna da yawa. Na farko kama daga shi mai ƙiba jikinsa yana masa nauyi. Baya da kuzari da zai iya yin abubuwa kamar yadda sauran mutane irinsa za su iya yi. Akwai matsala ta numfashi da yake samu in yayi wani yunkurin yayi wani abu. Sannan kuma akwai matsala ta ta bacci wani lokaci da suke samu. Sannan ita kanta ƙibar tana sa mutum ya kasance yana da kasala a jikinsa. Ita ƙibar bizatiha ita karan kanta ne wanda muke magana. Ba wai matsalolin da ita za ta haifar ba zaman ita ne. Ita ƙibar kanta. Sakana mu je akan matsaloli ko kafin mu isa cikin matsaloli. Sai ka mana bayani a yi gaba ta gaba matsalolin da za ta haifar ma muna jin ka. Sannan ita kanta ƙibar tana saka ma mutum ya samu kasancewa baya samun walwala. Baya samun nishaɗi ya je ya kai ya kawo cikin al'umma yadda kowa ke iya yi. Sannan ko da psychologically ita kanta ƙibar tana sa mutum, yayin aka ce mutum yana da ƙiba sosai za ka ga wani lokaci baya da daɗin sha'ani haka, ko mata ba su, mace ba ta son mutum mai yawan ƙiba haka, ko namiji bai son mace mai yawan ƙiba haka. Sabida ramzin wannan ƙibar karan kanta tana da wani ɗan illa haka. Ba wai ina cewa hakan daidai ne ko rashin ba daidai ba ne. Mutane yanayi da kuma da mutane ba ka abin nan. Amma dai mutane ba su cika son mutum ya kasance yana da yawan ƙiba haka sosai ba. To wannan ita ƙibar zamanta ƙiba kenan. To matsalolin da ita ƙibar take haifarwa. Daga farko dai daga sama zuwa ƙasa. Tana taimakawa, tana daga cikin abubuwan da ke taimakawa ko su sa mutane su samu stroke.
stroke dai na shanya stroke dai ɓangaren jiki. wannan wanda ga mutum ya samu sashen ɓangaren jikin, to masu ƙiba su yiwu su samu stroke ya fi fiye wanda ba su da ƙiba. Na biyu akwai matsala ta hawan jini. Muna dai ƙara dawowa. Na uku akwai matsala na ciwon zuciya da kansa. Ma'ana tsokar zuciyar da karan kanta. Masu ƙiba suna da matsalolin da ke faruwa da su sanadiyyar zuciya. Kamar irin atrial fibrillation, zuciya tana bugawa ba regular ba, kuma wanda yana increasing risk ɗin stroke. Suna samun kasawar hutawar zuciya. Wannan ake cewa heart failure with preserved ejection fraction. Pumping bugawar zuciyar baya hutawa yadda ya kamata. Sannan muna da matsala ta shi kansa magudanar jini na zuciya, wanda yana iya kai bugawar zuciya ko kuma wasu abubuwa makamantan haka nan. Then akwai matsala ta numfashi da ake cewa obstructive sleep apnea. Wani yanda saboda yanayin ƙibar, in ta yi ƙiba tana sa mutum wuyan shi ya ɗan koma ya ɗan shige can ciki, saboda haka baya iya numfashi sosai, wani lokacin yana bacci sai samu matsalar numfashi. Su ne masu munshari, munshari ake kiran abin ko? Munshari. Wasunsu da yawa suna iya munshari haka. Sa'annan kuma in ka ɗauki gaɓoɓin jiki, sun fi kowa yiwuwar samun matsala ta ciwoyi na guwayoyi ko gaɓoɓi na jiki. So they have suna da more osteoarthritis. Saboda wannan ƙibar da nauyin yana increasing in pressure akan wannan da sauransu. Sannan masu ƙiba sun fi yiwuwar su samu ciwon suga. Saboda wannan ƙibar tana sa makullan da insulin ke buɗewa su shiga su yi aiki suna ɗan burgewa. Sannan masu ciwon ƙiba sun fi samun wasu nau'o'i na wasu cancers. Kamar irin mata sun fi samun kansa ta mama, da akwai dai wasu kansa irin prostate cancer da sauransu. Saboda haka ita ƙibar tana kawo problems ɗin, kuma akwai matsala ta tattalin arziki mana. Ko ka yadi in za a saye an sai yadi mai ɗan yawa haka da sauransu. An kujera ce sai siya. Yawwa, in ka zo shiga mota kila a ce sai dai ka sai kujeran gaba. Shi ma akwai tattalin arziki da matsalar ƙiba take kawo. Wannan ma mahanga ce mai kyau sosai. Saboda haka wannan duk matsaloli ne da sukan faru haka sanadiyyar matsalar ƙibar da take iya kawowa. Akwai wasu abubuwa da yawa da za su iya kawowa wanda suke depression ne. Masu ƙiba sun fi yawan samun depression da sauransu haka. Depression shine matsalar damuwa haka da sauransu. Masu ƙiba sun fi samun irin wannan saboda ba sa harrakawa a je nan to kullum suna wuri ɗaya. To kuma suna wuri ɗaya ba saboda rashin rage wannan abin suna samun matsaloli da ke faruwa da sauransu. Doctor, ka faɗa mana abubuwa wanda ni a waje na abubuwa manya guda biyu ne wanda hakan ɗin haka muke ɗaukan su mu a wajenmu. Idan mutum yana da ƙiba alama ce ta ni'ima, alama ce ta hutawa da sauransu. Wato ba haka ya kamata mu ɗau abun ba. Sannan kuma na biyu, maudu'in da ka kawo mana na cin abinci da kuma kalan abincin da mutum ya kamata ya dinga ci. Nake ga wayannan manyan abubuwa ne da ya kamata dai na ƙara jaddada su. Idan mutum na da ƙiba, ta yaya ake tabbatarwa a likitance wannan ƙiba ce ba wai kawai dunƙulewar jikin mutum ba ne? Sannan kuma ana ba da magani ko kuma shawarwari ake badawa? To kamar yadda na ce da farko, ana diagnosing ɗin ƙiba ne ta aune-aune. BMI is the commonest one. Amma akwai waist circumference da ake yi da sauransu. Taban akwai auna mutum kawai, a ɗora shi kawai kan sikeli. Malam in aka ɗora mutum kan sikeli ya kai 100, ya kai 120, ka san babu lafiya. To akwai irin waɗannan haka da sauransu. To auna sikeli, BMI da kuma waist circumference da tuberance haka duk suna daga cikin yadda ake aunawa ko ake gani. Wannan kuma kusan kowa ma na iya yi, ba ma sai likita ba. In aka koyi mutum ya fahimta, ko shi da karan kansa a gida ma zai iya yi. In ya auna tsawonsa da kuma nauyinsa, yana shiga intanet ya ce BMI calculator kawai yana sakawa, zai gani in yana da ƙiba, yana da obesity ko baya da obesity ko kuma level ɗinsa. This is one. Ana treating ɗin obesity, kamar yadda na ce ciwo ne. Kuma ana treating ɗinsa. Sannan treatment ɗinsa yana da faɗi sosai.
kama daga farko shawarwari Mm. su pizza, su biredi, su indomie, su samosa da su wannan cakes ɗin da ake yi da sauransu da adadin yawan shuga da sauransu duk ana sa su a gefe ne, abu ne wanda ake yi can ba a rasa ba kaɗan haka da sauransu. Maybe so ɗaya so biyu a sati ya isa. Sannan kuma yawaita cin ganyayyaki da sauransu, kayan abinci daidai wadatar mutum. Ya ci tafasa, ya ci tamakka, ya ci zogale, wadda ce muke ce ma tamakka, ci rama, ci kabeji, a ci karas, a ci ganyayyaki da abubuwa da daidai wanda ke akwai a wurin mutane, dinkin da dai sauransu. In kuma yana da wadata ne da zai iya cin wasu abu fiye da haka nan irin su peas da waye da sauransu. 'Ya'yan itace, a sha mangwaro, ga lokacin muna yara kaga muna hawan mangwaro, a sha mangwaro, a ci gwaiba, a ci da fruits dai da sauransu. Yawan ta daidai wadatar mutum, ba wai an ce wai dole abin nan bane. A'a kawai daidai wadata ne, ba kuma ana buƙatar kullum sai a'a daidai wadata ne. In so ɗaya mutum ya ci a sati fa ni'ima, amma dai ya kasance cewa an rage yawan cin abubuwan flowers. Na biyu, a rage cin abin da ake soyawa, gasawa da dahuwa ya fi. Na uku, ya kasance cewa yawan abincin karan kansa jama'a, koyo shi a tuna a san wannan, yawan abincin karan kansa yana da illa. Yawan abincin karan kansa yana da illa. A rage yawan abinci, a ci abin da ake buƙata yadda ake buƙata a lokacin da ake buƙata. Ba a buƙatar sai an ci abinci sau uku a rana. Ba a buƙatar sai an ci abinci sau uku, kuma ba a buƙatar sai an cika plate. Dole ne kowa ya kiyaye wannan. Abu na gaba shine idan aka ci abinci a daina, akwai lokutan da bai dace ana yawan cin abinci a wurin ba. Kamar mutum sai ya cika cikin shi bayan isha'i sannan ya kwanta. To kuma in ya tashi da safe zai karya ne. To me aka yi ne jama'a? Kamata ya a ce zai ci abinci misali kila kafin magriba ne ko bayan magrib, ko ba daidai yanda zai ci. Yanda ka sannan ya kwanta ba wani abu yi da wannan abinci, saboda abincin kana ci ne domin ya yi amfani a jikinka don ka yi wani abu. In ma ba haka ba, mutum in ya karya da safe, da rana ya ci abinci, da ɗan yamma da dare ya yi irin yadda kakanninmu ke yi, ɗan harau haka sai a ɗan sha harau haka, ko a ɗan sha ɗan kunu haka, ko kuma a ɗan sha ɗan Lipton ko ɗan shayi haka sai a kwanta. Ba sai an abin nan sai a ɗan watsa da gyaɗa haka ko dai da ɗan wani abu haka. Ma'ana dai kada ya kasance, saboda bacci ne za a yi, ba a buƙatar, tun da baccin ba wani abu ake, ba a buƙatar sai ka yi dip da abinci sannan ka kwanta. Sosai. So wannan yana da matuƙar muhimmanci mutane su kalli wannan in terms of that. Then bayan shawarwarin da suka shafi wannan cin abinci don wane jini, in ka ci abinci to ya kamata ka sa wannan abincin cikin aiki. A yi karatu saboda ƙwaƙwalwa tana cin abin nan. In ma ba karatu bane za a yi wani aiki, a yi yunƙuri, a kai a kawo. Yara a gida a saka su wanke mota, su gyara share bayan gida, su gyara kwata, su yi kaza, su yi ayyuka da sauransu, su yi wanki. Saboda yanzu ga washing machine, ga duk ni'imomi ne, to amma kuma saboda ni'imomin da sai ya kasance cewa kamar in dai kamar kana da washing machine a gidanka, to ya kamata a ƙara rage abinci. In ana amfani da gas ne da sauransu, a rage abin da sauransu. Because in ma baka yi ba, to nan gaba za ka biya kuɗin da zai wuce yadda kake tsammani. Wajen maganin lafiya. Saboda maganin lafiya, hawan jini, ciwon suga, stroke, kaza duk problems ne. Haka maza ya kamata su, iyaye mata ya kamata su gano wannan. In ba sa son su dinga jinya ƴaƴansu, su dinga jinyan mazajensu, su dinga jinyan kansu. To dole a kula da wannan. A saka kowa ya cikin wani harka da zai yi. In ma a gida abin nan aga abin nan, to a dinga sa ana ɗan gudu haka, a ɗan siyo ɗan wando, a ɗan dinga kai ana kawowa, ana gudu ana kawowa. Kila yara suna tilawa ne sai a dinga aje ana ɗan gudu ana kawowa, ana yi dai da sauransu, ko ana wani dai abu haka. Amma dai dole ya kasance akwai harakat. In ma ba zai iya yiwu saboda kila yanayin tsaro ko yanayi ba za a fita cikin gari ko dai wani abu da sauransu ba. Wannan abin da ya shafi wannan kenan. Wannan shine lifestyle ɗin kenan. A daina yawan zama wuri ɗaya. Ɗan adam bai yiwu ya kama zama wuri ɗaya. Yanzu wannan wayoyin matsaloli ne, mutum ya zauna ya awa 5, awa 4 yana ta kallon waya duk da sauransu. To duk ya kamata a bar, saboda ba a wara. Don aka aje wannan, akwai magunguna da ake sha, akwai magunguna da ake sha. Akwai magunguna na ƙiba ne kawai.
akwai allurai na ƙiba ne kawai. Yanzu irin Monjaro irin yadda suka yi suna haka da sauransu ana yi. Akwai magunguna da ake yi da sha da allurai saboda ƙiba. Abu na gaba shine ana yin surgery, ana yin tiyata saboda ƙiba. Ana yin mutane tiyata. A yi liposuction da ake yin da ake zuwa ko a yi sleeve a je can cikin a yanke wani ɓangaren tumbi saboda a rage cimarka. A rage ciman saboda da ka ɗan ci kaɗan cikin ka ya cika. Ka rage ana rage ma tumbin girma. In ma bai ba za a iya a likitanci za mu yi mishi da ƙarfi da yaji mu hana shi cin abinci sosai a rage a ɗebi tumbin mutum ne za a yanke rabinsa a fitar sai ya kasance rabin ne kawai saboda ya rage yawan adadin. An gara kawo shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada. Kuma wani lokaci wurin ayyukan nan ana samun matsala mutane suna samun matsaloli da yawa da sauransu. To saboda haka dai wannan abin da ya shafi wannan kenan saboda haka dole ne mutane su kula amma tabbas ciwo ne kuma ana ba da magani ana yi mashi tiyata da sauransu. To, Doktor ka mana bayani tun daga farkon wannan abu har zuwa ƙarshe ni dai a wajena gaskiya ban da wata tambaya cikakken bayani ka mana from A to Z in ji Bature. Sannan kuma akwai wani abin da na taɓa ji ba zan iya tuna ina na ji ba kan a turanci ana cewa whatever your grandmother doesn't recognize as food is not food, ma'ana duk abin da kakarka ba ta ce masa abinci ba ne so kada ka ɗauke shi abinci. Yaya maganan nan take in ka taɓa ji? Gaskiya ban taɓa jin ta ba amma dai a hankalci wannan magana ce. A hankalci wannan magana ce. Abin da yake saboda gaskiyar yanzu abubuwa ma dai ba dai a cewa komai sai dai Allah ya sauka. Ko yaushe muna jan hankali mutane a kiyaye saboda ƙiban nan matsala ce da abincin nan cutukan. Amma dai idan mutane ba su damu ba in suka ba to gaskiya yanzu ka ga ai ga dai washi nan dai muna ta ɗan ƙoƙarin ƙara koyon ayyuka dai sauransu in suna son su zama wannan patient ne saboda mu samu kuɗi da su to ba matsala bane. Saboda ai muna suke so. To wallahi ba matsala wallahi ba matsala a ga hotel mu dan yi mutum da sauransu ya biya kuɗin clinic in ya dan samu heart attack ya zo mu dan cika ba dan cika wasu ɗan miliyan 5 ko miliyan 10 ko 20 haka ya danganci abinda da sauransu in dai ba haka yake so ba. Amma tabbas kam mutanen da sun kula da lafiyarsu kuma ba su ci abin da yake haɗari ga rayuwarsu ba kuma suna wane jininsu ana ganin su kamar gidadawa ne. Jiya nake jin wani ya ce kana ganin mutanen da kamar wawaye ne ba su san daɗin duniya ba su suka san daɗin duniya shi yasa da duniyar su take lafiya kalau kana ganin su suna rayuwa suna mutuwa lafiya lau suna ganin su da sauransu. Wannan shine gaskiya. Jazakumullahu khairan Doctor. Kuma jama'a da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama ban san akwai abin da wata shawara ka ba mu shawarwari da amma akwai wani abin da zaka iya ƙara. Gaskiya ina ganin babu wani abu sai dai in ce kawai na farko Allah ya sa Allah ba mu lafiya. Amin ya Allah. Kuma ya tsare ƴaƴanmu wannan ƴaƴan da kake gani yanzu obesity ta kai kusan 1 in 4 1 in 5 ko a nan UK haka akwai da US 1 in 4 1 in 5 children suna da obesity. Na sa a Najeriya ƴan Abuja da ƴan Kaduna da ƴan cikin garin Kano amma ka san ban da ƴan Zaria saboda na ga mutanen Zaria fa mutanen ustazai ne mutanen ƙwarai ne da Sokoto kuma ka kai ɗan Daura ne kuma ƴan Daura amma dai kula insha Allah in dai an kula da wa'annan to insha Allah ana ganin cewa lafiya za ta samu. Allah ya tsare mu ya ba mu lafiya da abin da lafiya take bukata ya samu cika da imani. So Dr. Nura Ibrahim Maiyadi babban likitan zuciya jazakumullahu khairan da duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama. In akwai wanda yake da wata tambaya ko yake neman ƙarin bayani muna saka ido akan comment section ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.